Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna muka barka da zuwa Koguna Talk Show. Masu kallon mu da sauraron mu, yau muna tare da fitaccen photographer wanda ya fice a duniyar foto. Da farko masu kallo za su so su ji sunanka da asalin inda ka samu sunan Mr. Abdul. So jama'a assalamu alaikum. Da farko dai sunana Abdulrahman Abdullahi wanda kuka fi sani da Mr. Abdul Photography. Asalin sunan Mr. Abdul ya samo asali ne daga gare ni dai ni na fito da sunan ko in ci daga abokanai na. Lokacin da muna cika wani dan abu wani program ne haka kowa na faɗin sunan shi da odanin ɗin shi, so kawai bayan na ba da suna na aka ce zan faɗo odanin, kawai sai na yi tunani akan to bani da wani odanin amma dai kawai dai a sa Mr. Abdul in bracket. Ya aka yi ka zama photographer kuma wani ƙalubale ka fuskanta kafin ka kai matakin da kake yanzu haka? So gaskiya hanyoyin da ni bi na zama hoto suna da yawa gaskiya, kama daga fara koyo tun daga baka da komi baka san komi ba ka shiga ka fara nema. Misali an ɗauke ka a matsayin yaron shago kana aiki kana ganin yadda ake yi kuma kana mai da hankali kana kokari kana research kana bincike akan abubuwan da kake so ka zama. Shin ya kake fama da mata saboda zaka samu requesting daga mata da yawa waɗanda za su zama message haka DM saboda kai photographer ne, dole zaka samu irin wannan kalubale? To wannan haka ne gaskiya, da yawa wasu suna biyo ka ne da niyyar ku kulla kasuwanci, wasu kuma alaka ta friendship, wasu kuma suna so ku yi soyayya. Menene sunan budurwarka? To sunan budurwa ta gaskiya lokaci ya kusa wanda kowa zai sani nan gaba kaɗan insha Allah, da an yi save the date kowa zai ga sunanta. Yaushe za ka yi aure? To kuma aure gaskiya lokaci ne kuma yana nan kan hanya kaɗan ya rage insha Allah, ba da jimawa ba za ku sani, kowa zai sani. Shin akwai wani taimako ko wata hanya wadda kake tallafa ma matasa waɗanda suke da buri irin naka? To alhamdulillah dai gaskiya duk matashin da ya zo wuri na yana neman shawara ko yana so ya fara harkar hoto ko kuma ya fara, zan ba shi shawarwari da dama waɗanda ya kamata ya bi. In kuma yana so ya san wasu abubuwa ma waɗanda ya kamata ya sani cikin harkar hoto, zan ƙara aza shi akan hanya. Wani kira za ka yi ga masu son yin sana'ar ɗaukar hoto? So masu son su yi business ɗin hoto ya kamata in dai har mutum na so to ya tashi tsaye ya nuna yana so din, ba wai kana so ba kuma kana tunani kana ta yi baka tashi ka zo kan nema ba. Dole tashi za ka yi ka je ka nema wayanda suke cikin harkar nan ne su baka bayani, so idan Allah ya sa kana da rabo cikin harkar za ka shigo insha Allah. Ma'anar mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa daga bakin photographer wanda ya fice a duniyar foto na duniya gabaki ɗaya shine Mr. Abdul. Sai mu haɗu a wani mako.